makarantu da za su yi ta su talabijin ta su jami'o'i ta su komai ta su to shi da ke gaya wa su malaman yanzu wallahi lokacin a zauna a ofis a masallaci na akaram kallahu to wannan zace ya wuce sai an fito an yi aiki na gaba da mu sun yi aiki Allah saka musu da aka yi wallahi sai da malam ya da baki sai sa kar ku dogara ku zauna munan a zamanin mu komai mutane ne suke mana amma wallahi lokacin ku wallahi sai dai ku yi ku bara saboda ka ni ina so ka kama ciniki da izini ne shiga ciniki ya ce kaga komai mutane ne suke mai kawo sa ran juma'a daban mai zuwa ya kawo abinci daban mai zuwa ya kawo kudin ran juma'a daban ya ce wallahi zamanin ku ba mai yin wannan to gashi Allah ya yi ba kai liman nawa kake ake kan kawo liman wallahi ba aka ko ba aka wallahi to kaga suwa za mu su wallahi sai dai babban liman na Abuja ko shi ara kai ba to yana ga mai ci gaban dai ba irin na da bane amma dai alhamdulillah Allah ya sa kun kokarta kuma mu yanzu shi zai gaya muku kowane bangare na alamin islam muna da hannu alhamdulillah. Indonesia yanzu sai maka magana da shugaban musulmin Indonesia baki daya alhamdulillah. haka New Zealand haka Pakistan alhamdulillah. haka ainihin Rasha a kanta shi yana zaune muka yi magana da ɗaliban Rasha da suke kokari kan shanin addini da raya musulunci tun da can communist ne ya musulunci za a yi a tusa yi a nuna nasu karya ne akwai sai da muka je yana zaune muka yi magana da ɗaliban gudu to duk waɗannan ƙasashen insha Allahu za mu ba ku sunayen ƙasashe manya-manya kamar 18 kuma mu haɗa ko samu kwantak da shugabannin musulunci na wannan gurin kuma abin mamaki wannan duk ɗariƙa nan ta kaje shan duk tana gurin in ka je Singapore yanzu sai ka je ba za ka samu musulmi ba to za ka tada musulmi kuma suna tijaniya in muna da wannan hanyar saboda haka wannan abin da kuka tasan ma wallahi kuka riga mu amma da mun cika aikin ku ne mun cika da kokarin cewar yaya za mu haɗa kanmu da sauran yan addinin nan yawa ne kuma duk addini ya mutu saura shi kadai to kuma ga yan uwanmu sun wa duk duniya ba inda ba duk duniya gaskiya ne to kuma muna nan Afirka muna zaune ba kuɗi ba ilimi ba ci gaba ba kishi saboda haka wannan kaliman na abokan aiki an samu ina ganin ya kamata da Allah kusha kuma muna so ne a maka malam liman a shirye muke mai komai komai zami wanda zamu iya kuma falillahi alhamdu wala fakhara Allah ya ba mu dama da zami kwarai da gaske muna kuma godiya da abin da ake yi ba sai ni ma kafirce ba za mu gode Allah ba za mu gode saboda haka wallahi ga maku duk support din alhamdulillah da ya kamata kuma yanzu shi an kokari yayi a bauta abin nan history na mu'assasatu Sheikh Muhammad Rabi'u ya ta'awun al-din al-islam masha Allah al'alami alhamdulillah to yanzu abin da yi aka cikin shekara 33 dina nan an sa a littafi alhamdulillah kuma an buga littafi kuma muna da yanzu da jami'atu tanzil su imam sun samu cikin management board na jami'atu tanzil to a yau din nan ma sun je suna ma ba su ma dawo ba shi wannan abdulrashid tuntunin kirki ne kwarai ya ce insha Allah karshen jula na farkon agus duk condition da suke neman cika alhamdulillah mun gama ginin ɗali 1,000 za a fara su alhamdulillah mun gina musu zakuna mun kai gadajen su mun kai kujerun karatun su mun kai laboratory din su ana nan ana ginawa labarare ta gamu fitila high tension yanzu ake sawa alhamdulillah duk mun biya wannan an share mana hawaye kwarai da gaske 200 million da za a deposit an riga an kai akan din alhamdulillah makarantar alhamdulillah da saboda haka mun yi harama wallahi irin kuma ke nema ba abin da yake fargaba ina mutanen da suke da fanni biyu
wanda za su taimaka mana kan wannan to Allah ya kawo muku wannan kuka zo aka ga mu sai mu ce Allah ya karba addu'a saboda haka Allah ya mun gode karai kuma muna tabbata muku da ba da support din alhamdulillah idan kai liman malam ya ga wani abu da kake so ka faɗa to sai ka faɗa ko da dai ba musa bismillahir rahmanir rahim da farko ina so a madadin mai girma khalifa in gabatar da godiya ga Allah maɗaukakin sarki saboda wannan babban ni'ima da ya yi mana a cikin lokacin da muka fi buƙatar ta kafuwar wannan tasha ta satellite mai suna al-minhaj. Babu ko shakka al'ummar musulmi a yau suna da matsananciyar buƙata